Allah subhanahu wa ta'ala in za a roƙe shi ana roƙon shi ne da babban masaki ba ƙarami ba. Idan za ku roƙi Allah aljanna ku roƙe shi alfirdaus al'a'la, saboda Allah subhanahu wa ta'ala in aka je wurin shi ba wani abu mai girma wai ka ce wannan ai yayi girma in tambayi Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. In ya baka kuma sai ya zamo kaman an saka allura ne a cikin kogin baiwan Allah subhanahu wa ta'ala aka ciko shi. Ma wannan misalin da sayyidina Rasulullah yake bayarwa ko Allah yake bayarwa a cikin al-hadisul qudusi yana bayarwa ne yanda hankalin mu zai ɗauka. Amma ko da in aka saka allura a cikin ruwa aka ciro, to inda Allah zai ba dukkanin halittun shi abin da suke so, to ba abin da ya fita daga cikin abun Allah ba zai kai wannan ɗigon da zai ɗigo a jikin allura ba. Allah ya ba mu misali ne don dai mu gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana soyayyan sa.